Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan rana. Ku yi haƙuri kwana biyu kun ji ni shiru, wallahi an mana rashi ne, wasu iyayenmu ne guda biyu Allah ya karɓi rayuwarsu. To alhamdulillahi rabbil alamin, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tare da iyalansa da sahabbansa da duk wanda ya bi tafarkinsa har izuwa ranar kiyama. Ya ku ƴan uwa musulmi, wannan wa'azi namu na yau zai yi magana ne akan yadda muke kare kanmu daga sharrin shaiɗan, wanda Allah ya bayyana a matsayin babban maƙi a Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wata'ala ya ce, kuma idan sharrin shaiɗan ya rura maka wuta, to ka nemi tsari ga Allah, shine mai ji kuma mai gani. Duk lokacin da sharrin shaiɗan ya so ya yi tasiri a cikin ranka ko kuma ya fara, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yan uwa, ina so ku sani kaf duniyan nan ba ma da wani babban maƙiyi a duniya kamar shaiɗan. Baka da babban maƙiyin da ya wuce shi a duniya, saboda da ba dan shi ba da yanzu haka ma muna cikin aljanna firdausi dukkanmu gabaki ɗaya. Amma lokacin da Allah ya halicci annabi Adam alayhi salam, da ya ce mala'iku su mishi sujjada saboda girmamawa, shi shaiɗan da ya ƙi, da aka kore shi a aljanna, shine sai ya yi alƙawari zai bar aljanna, amma dole shi zai na shiryar da mutane hanyar ɓata, zai na taɓar da mutane. Kuma gaskiya wannan abun da ya faɗa ɗin kusan yana yin aiki da shi sosai. Saboda yanzu haka kana zaune ma kawai ka ji ka tsani wane, a'a kana jin haushin wane, a'a wane ya maka abu kaɗan ka ji ka wani mugun tsanan shi, ko kuma ka ji wasu haka kawai faɗa ta haɗa ku, abu ƙalilan ya haɗa ku faɗa, har ma irin waɗanda ba su da hankalin nan abu har ya kai ga kisa ko kuma wani abu dai sama da wannan dai. To za mu koma kan wa'azi insha Allahu. Shaiɗan yana da tsawon lokaci yana shiryar da mutane zuwa zunubi. Yana yin hakan ta hanyar shakku, yaudara da jan rai zuwa sha'awa. Shi wato shaiɗan yana rayuwa a cikin yana iya shiga har cikin jininka ya saka maka abun da ba shi ne ba. Yanzu shi shaiɗan kamar dai yanda jini yake gudu a jikinka, to haka shaiɗan yake bi sassa na jikinka domin kawai ya ɓatar da kai daga hanyar Allah ka koma hanyar da ba daidai ba. Hanyoyin tsira daga sharrin shaiɗan: zikirullah, ambaton Allah a kowane lokaci yana karya ƙarfinsa. Idan mutum ya kasance yana yawan ambaton Allah, yanzu akwai wasu mutane da dama waɗanda ba dai zan ce muku da dama ba ko kuma na ce ƙalilan, saboda Allah shine mafi sani. Amma akwai waɗanda su kawai idan ka kalle su sun zauna sun yi shiru, to ba abun da ya kasance suke faɗa a cikin zuciyarsu, wato ainihin sai suna yin tasbihi ne zuwa ga Allah. Wasu za ka same su suna astaghfirullah, wasu suna hailala, wasu kuma suna salatin annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan mutum ya kasance yana yin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, insha Allahu shaiɗan ba zai yi tasiri sosai a cikin jikin shi ba. Sai abu na biyu, sallah akan lokaci. Wannan tana kare mutum daga mummunan aiki da alfasha. Dama an faɗa a cikin Alƙur'ani, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah idan har ka kalla kana yin sallah baka daina alfasha ba, to lallai ka binciki sallanka, ba ka yin ta cikin nutsuwa ne. Amma sallah in kana yin ta cikin nutsuwa, to tabbas tana hana alfasha da munkar. Saɓanin yanzu wasu 'yan kasuwan mu wanda za ka kalla ana yin sallan ma su kawai damuwansu, wallahi wasu ba sa zuwa sallan ma, suna shago a zaune kawai. Wasu kam ma ban ce in sun kuma gida suna yi ba. Akwai dai mutane da yawa dai kala dai waɗanda muke gani dai. Akwai mutane da yawa waɗanda sallah bai dame su ba gaskiya. Allah ka kare mu. Sai abu na uku, karanta Alƙur'ani, musamman suratul Baqara, saboda annabi ya ce shaiɗan yana gudu daga gidan da ake karanta ta. Idan mutum yana yawan karanta Alƙur'ani ma, to shaiɗan ba zai yi tasiri a jikin shi sosai ba. Amma yanzu abun da mafi yawancin matasan mu muka ɗoro a kai shine a hau TikTok, a je Facebook, a yi ta kallace
ko kuma wasu kan masu su ne masu ɗaura bidiyon suna nema su yi trending ne ko trending ne, na manta abin da ake cewa. Kawai kana hawa Facebook ko Twitter za ka kalla kawai hadda masu wasa da kwata, masu wanka a cikin gawayi, masu me duka dai ana neman ɗaukaka. Amma mafi neman ɗaukakan da za ka yi ka nemi lahiranka, ka dage da karatun Alkur'ani ka kalla ka kasance mutum kamili mai kamala ma. Allah ya kiyashe mu. Sai abu na uku, abu na huɗu, azumi yana rage son zuciya da kuma ƙuntata masa damar sharrinsa. Idan mutum ya kasance yana azumi, wannan ma wani fa'ida ne na musamman, saboda ita azumi Allah ne kaɗai ya san ladanta. Kuma ita azumi gaskiya he masu imani ne suke yin azumi, ko a Ramadan ɗin ma he masu imani ne suke yin azumi. Saboda sau nawa za ka kalla ana yin azumin, wasu suna ciye-ciyensu, wasu suna busa sigaransu, wasu suna dai kowa dai da abin da ya shafe shi dai baya azumin. Kuma alhalin ita azumin nan idan kana yin ta ma wallahi lafiya kake ƙarawa a jikinka. Lafiya Allah yake ƙarawa a jikinka. Mu yawaita tuba akai-akai domin kada sharrin shaiɗan ya yi tasiri a jikinmu. Amma gaskiya wannan zamanin kai dai mu ce Allah ya tsare mu kawai. Ya ku 'yan uwa, mu tuna cewa ba mu da ƙarfin yin nasara akan shaiɗan, sai da taimakon Allah. Mu riƙa neman tsari gare shi, mu kasance cikin ambatonsa, mu guji wuraren da ke jawo zunubi. Allah ya kare mu daga sharrin shaiɗan. Amin. Na gode. Allah ya kare mu daga sharrin shaiɗan baki ɗayan mu ma.